a makarantar dabarun sana'o'i me za mu ɗiba? Ku taho tare da mu. Masu kallon mu barkanmu da shigowa wannan zango na dabarun sana'o'i, inda idan Allah ya so ya dayo tare da Malam Adam Abbas Hamidu, wanda malami ne a sashen tattalin arziki wato Federal University Kashere da ke jihar Gombe. Za mu yi duba akan the impact of interest rate hike akan sana'o'i, ma'ana tasirin wato kuɗin ruwa daga bankuna ko kuma ce daga babban bankin ƙasa akan masana'antu da kuma ƙananan sana'o'i da muke da shi. Shin yana da wani babban tasiri? Ku biyo mu domin ku je da hirar tamu za ta kasance. Malam, barkanka da shigowa. Nagode. Yaya ɗalibai? Alhamdulillah. Ana ta ba su ilimi. To Allah dai ya taimaka. ta kokari. A gurguje kamar da nawa masu kallo bayani, za mu yi duba ne akan tasiri shin wannan kuɗin ruwan da daga kamar Central Bank CBN kenan. Yanzu mu duba kafin ma mu shiga irin tasirin da shi wannan kuɗin ruwan yake da shi. Mu fara kallo idan aka ce interest rate hike ko kuma aka ce ƙarin ko kuma ce kamar tasirin kuɗin ruwa kenan, me ake nufi? To a farko dai shi kudin ruwa ko interest rate wani kashi ne na ko kuma wani adadi ne da ake warewa daga cikin kashin abin da za a ranta wa mutum a banki, kuma babban bankin Najeriya wato CBN shi yake kayyade wa bankunan kasuwanci, tun da yawanci su suke bayar da wannan rancen, cewa dukkan lokacin da za su ba da rance ya zama na sun bayar akan wannan kashin. Kuma ana yin hakan ne don a kiyaye tattalin arziki da kuma kula da yadda ake mu'amala da kuɗaɗe haka. Na'am. To yau dama focus akan ƙarin da ake samu ne, kamar interest rate hike da ake samu. Shi menene dalilin da ya sa shi wannan babban banki yake kamar ƙara shi wannan kuɗin ruwan da yake yi? To shi dai kuɗin ruwa tun farko akwai dalilin da ya sa ake sa shi, kuma dalilan suna da dama. Daga ciki akwai hauhawar farashi, inflation kenan, kiyaye hauhawar farashi, sannan akwai kuma liquidity, ma'ana kiyaye yawon kuɗaɗe a cikin al'umma ko a kasuwanni, sannan akwai kuma tsare darajar naira. So idan aka kula da yadda kuɗi yake yawo a cikin al'umma, to za a yi amfani a sa interest rate da yawa don a yi discouraging ko kuma a rage wa mutane damar karɓan bashi da yawa, saboda kar kuɗi ya yawa a hannun mutane. In ya yawa a hannun mutane sai ya zama na kuɗi da yawa suna bibiyar abubuwa 'yan kaɗan. Za ka sai abu karami ko kuma kaɗan, amma yawa ka saka kuɗi da yawa. To wannan shine yasa da gwamnatin ma'ana CBN take amfani da wannan tsarin don ganin ta tsare tattalin arziki ta kuma kiyaye irin wannan matsalar na hauhawar farashi. Gaskiya ne, da kai magana hauhawar farashi mu kalli kamar shi wannan tasirin kuɗin ruwan nan akan mu fara ma akan ƙananan masana'antu ko kuma ci sana'o'in mu, akwai wani tasiri ko kuma ga wani effect da yake da shi akai? Akwai tasirin, ya bambanta. Ga ƙananan masana'antu da kuma matsakaita, idan aka sa kuɗin ruwa da yawa, wannan yana sa a bashi ya masa nauyin biya, kuma sannan sai ya ke kawo tsaikaci ko kuma tsokaci akan tsaiko akan haɓakar ko kuma yawa kasuwancin su abin nan ɗinsa. Su kuma manyan 'yan kasuwa su kuma ƙarin wannan interest rate, ƙarin kuɗi yana jawo su rage adadin irin bashin da suka yi niyyar karɓa. To sai ki ga da wanda da suke da niyyar misali karɓar miliyan 400 haka, sai su rage su yawa. To wannan kuma yana iya shafar samun ayyukan yi da kuma bunƙasawar su kuma abin nan ɗinsu. To mala, idan muka yi magana akan wannan shi interest rate ɗin, su waye suke morewa kuma su waye ne suke affected? To ai tun da dai tattalin arziki ya shafi kowa da kowa, in aka ce suwaye suke morewa kuma suwaye suke zama affected, zai iya zama kama a ce dai yana shafar wanda duk zai karbi bashi. Kuma morewa shine ta shafi kowa da kowa don za a kiyaye duka tattalin arziki ne. In hauhawar farashi ya faru, to yana shafar kowa da kowa. Ba iya wai wanda ya je karɓo bashin ba, har mutanen cikin gari ma kowa zai zama affected, saboda yanzu komai ya ƙara tsada ko kuɗaɗe da yawa suna chasing few goods haka. To shine sai ki ga idan malam ka da layman understanding, ka ce kamar basussuka ne da ka ji dama sai ka je karɓar wannan bashin daga banki za a iya baka. So shin kamar tattalin arziki kowane sector ne zai zama affected ko kuma
tattalin arziki na wani businesses ne zama affected, akwai sector din da ya kamata a ce is more affected ko kuma kowa da kowa ne? Kin san shi tattalin arziki sectors din a cakuɗe suke haka, kusan interwoven, they are interwoven. So abu ɗaya idan ya faru, misali yanzu in aka samu canjin abin nan farashi akan wani abu ɗaya sai ya shafi abubuwa da yawa. Za ki ga misali in an samu ƙarin kuɗin man fetur sai ki ga har zai shafi ƙarin abin nan magani, kuɗin magani sai shafi har wani yake tambaya ta taya mai rake shi ma zai ƙara kuɗi wai saboda dala ta tashi ne ko menene. To dalilin yana da yawa, saboda yanzu idan wannan kuɗin ya ƙaru sai kuɗin siyan motoci ya karu, sai kuɗin sufuri ya karu, sai shi ma mai raken ya je siyan magani shi ma ko transportation shi ma kuɗin sai a ƙara masa, in ya dawo shi ma sai ya ƙara nasa kuɗin. To wannan shi yasa shi tsarin tattalin arziki sai an kiyaye sosai gurin kawo manufofi waɗanda shi abu kaɗan ne yake shafa komai da komai. Yanzu in kika ɗauki misalin kuɗin man fetur, shi kaɗai in aka ƙara sai kiga ya shafi komai da komai. To shi yasa shi wannan kuɗin ruwan idan aka ƙara shi sai ya zo masana'antu waɗanda su ake kira da injin ɗin economy, su suke juya tattalin arziki. To in aka samu cewa suna shan wahala za su ƙara farashi da yawa, wannan farashin kuma shi zai shafi kowa da kowa. To shi yasa shi tattalin arziki sai ana kiyaye. Da kai maganar farashi zai shafi kowa da kowa, batun rancen idan aka je karɓar rancen a babban bankin nan, kowane rance ne ake cire wannan kuɗin ruwan? A'a, ba kowane rance ba ne ba. Akwai misali tsare-tsaren da gwamnati take yi da kawo tallafi wa manoma da kuma ƙananan masana'antu. Wani lokacin sai ki ga an sa shi, ko da za a sa kuɗin ruwa za ki ga ɗan ƙanƙani ne, amma dai mafi yawancin kuɗaɗen da ake ranta daga bankunan kasuwanci su suna zuwa da kuɗin ruwa. Kusan half da ake ranta daga shan kusan duka da yana zuwa ne da wannan rancen. Yawwa, sai dai idan akwai wani shirye-shirye na musamman yawwa, idan ana so a haɓaka noma misali za a ba mutane rance sai a sa musu, ko dai babu kuɗin ruwa gaba ɗaya ko kuma ya zama na ɗan ƙanƙani ne kuɗin ruwa. To wannan shine yake jawowa ki ga ba kowane rance bane ba yake zuwa da kuɗin ruwa. Ta fuskan ku masana tattalin arziki, me kake ganin shi illan wannan kuɗin ruwan akan kamar ƙananan sana'o'i da bike da su? To kamar yadda na faɗa miki, illar yana zamana cewa ƙananan masana'antu suna shan wahala gurin biyan wannan bashin, kuma manya-manyan masana'antu su kuma suna rage adadin da za su karɓa saboda kar ya zo yayi yawa akan ainihin ita kasuwar. To wannan sai ya shafi ayyukan yi, sannan kuma yana iya kawo wa shi tattalin arziki gaba ɗaya ya tsaya cak, saboda koma baya kuma ya tsaya cak saboda wannan ainihin ƙarin zai sa a rage samun kayayyakin cikin gida da yawa a kasuwa. To yanzu malai idan muka ƙara koma ga wanda suke karɓar rance misali kamar bankuna, me da me ya kamata su yi la'akari da shi, me da me ya kamata ma su sani kafin su je su karɓi wannan rance daga bankuna? Zan baka dama, za mu je mu ɗan tsari ta kaɗan da muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, za mu je mu ɗan tsari ta a dakace mu. Masu kallon mu barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka riske shirin, muna tsaka da malam wato Adam Abbas Hamid kenan, wanda muke magana akan interest rate da kuma impact ɗinsa akan ƙananan da manya-manyan sana'o'i. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam, kafin mu je hutu, barkanka da dawowa. Ba mu gaisa ba, ya kamata mu kara shi wannan tunda mun sha ruwa ne mun dawo. Na'am, to kafin mu je hutu muna son ne ka yi mana ƙarin bayani ga wanda suke son karɓar rance ma daga bankuna. Me da me ya kamata su yi la'akari da shi, kuma me da me ma ya kamata su sani akan shi wannan interest rate? To duk wanda yake son karɓo rance daga bankunan kasuwanci yana da kyau ya tsaya ya tabbatar da cewa ya tantance me zai da wannan rancen. Na farko kenan. Sannan na biyu, ya karanta ka'idoji da wannan bankunan suka gindaya. Na uku kuma ya tabbatar ya yi tsare-tsaren yadda zai dinga biyan wannan rancen akan lokaci, kuma sannan da ribarsa. Domin shi wannan rancen idan dai ka je ka samu matsalar biya akan lokaci yana iya
karuwa ya nunku ya nunku ya nunku, to wannan sai ya zo wa mutum da wahala a kasuwancinsa da abubuwa da yawa, sai ya zo abin nan. To don haka yana da kyau ya tsaya ya yi tsare-tsare masu kyau, ya san cewa ga dalilin da yasa yake son ranto wannan kuɗin, sannan kuma ga lokacin da zai iya mayarwa, sannan kuma ga adadin abin da zai dinga samu tare da ribar shi akan lokaci bayan lokaci, kuma sannan ya kiyaye rancen kuɗi da ya fi ƙarfinsa. Idan mutum ya san wannan kuɗin sun yi yawa, kar ya ga wai banki sun ce ai kana da damar rantar har kuɗi adadi kaza, sai ki ga mutum ya yi gaggawa ya ji ya karba, to ya yi kokari ya kiyaye rantar kuɗin da ya fi karfinsa, wannan zai taimaka wa wannan babban shawara gaskiya ka bayar. Yanzu mu kalli bangaren policy makers, shin wani kokari suke yi domin ganin idan ma an samu wannan kamar kuɗin ruwan bai yi affecting kamar economy din mu ba? Dama ai su aikin su kenan, policy makers din me ya kamata su ce, akwai wani abun da ya kamata a ce sun yi domin ganin ko an samu wannan hike in interest din abun bai affect din economy din mu ba? Kin san policy makers musamman masu yin wannan interest rate din, monetary policy rate na central bank, yana da kyau su dinga la'akari da yanayin da kananan masana'antu da ma manyan suke ciki kafin kayyade wannan interest din ko kuma kudin ruwan kafin su sanya shi yawa, saboda shi din yana da tasiri kamar yadda muka faɗa a cikin tattalin arziki da kuma yanayin samun ayyuka da kuma hauhawar farashi. Idan aka ƙara shi da yawa, to zai jawo tsaiko ga wayannan kananan masana'antun da kuma su kansu manya-manyan 'yan kasuwa, kuma wannan shi yake jawo wa tattalin arziki ya dinga numfasawa da kyar, yana tafiya da kyar sosai, saboda idan wayannan abubuwan ba sa motsi yadda ya kamata kananan masana'antu, to kuɗi ba sa canza hannu, kuɗi kuma sai suna caccanza hannu yawa, sannan ake samun bunƙasa na tattalin arziki. To yana da kyau su dinga kiyayewa da halin da ƙasa take ciki da halin da ƙananan masana'antu suke ciki kafin su dinga ɗaga wannan interest rate din. Na'am, duba da cewa duk mai sana'a yana son ya samu riba ko kuma irin ya samu dai abin da zai ajiye, kuma duba da wannan interest rate din da kai magana da kamar impact ɗinsu da kuma effect ɗinsu, idan aka ci gaba haka kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kasuwanci za su ɗaure kuwa? To gaskiya in aka ci gaba da haka ba za a haifi ɗa mai ido ba, amma dai ba a fatan a ɗore a haka. Ana fatan nan gaba idan tattalin arziki ya daidaita za a iya samun raguwa na wannan interest rate din, sannan kuma idan gwamnati ta samu dan sakewa za ta iya fito da shirye-shirye na musamman wanda za ta dinga bawa mutane tallafi cikin sauki. Sannan yana da kyau kuma a dinga wayar da kansu wayannan kananan masana'antun da kuma yadda za su ringa accessing wannan interest rate din da kuma loans din cikin sauki. Yawwa, wannan yana taimakawa. Da kai magana accessing loans cikin sauki, akwai adadin kamar numbers da ke kuma ce figures da ke nunin kamar karin kuɗin ruwan da aka yi wa wanda suka karɓi rance misali? Tunda mun yi magana akan ba kowane rance ne ake daukan wannan interest rate din ba, amma akwai kuma figures da ke nuna cewa ga iya kudin rancen ruwan da aka kara akan wasu kuma aka dauka akan wasu businesses din haka. Akwai wayannan alƙalman da suke nuna cewa lokacin da aka kara interest rate ga adadin mutanen da suka accessing loan, lokacin da aka rage kuma ga adadin da suka accessing. To bincike dai ya nuna cewa duk lokacin da aka kara masu accessing suna raguwa ne. Saboda abun in yayi yawa mutum ko kaffan biya da abun nan zai sa mutum ya ji tsoro gurin zuwa ya karbo wannan bashin. To amma idan aka rage lokacin sai kiga hada-hada sun karu ko a cikin gari, mutane za su karbo bashi suka sosai kuma samu aiki. To mafita dai shine ita gwamnati ta tsaya ta duba yanayin da ƙasa take ciki, sannan kuma ta ainihin kula da yanayin 'yan kasuwanninmu da abubuwan da suke fama da shi, a fito da tsare-tsare waɗanda mutane za su iya samun ribar waɗannan loans ɗin da ake bayarwa da kuma ribar karɓar abin nan ɗin loans ɗin yawa, sannan kuma a dinga rage wannan interest rate ɗin a lokaci bayan lokaci. Misali ya kamata a dinga duba wani lokaci haka a basu kamar interest rate yawa time frame, kamar a ce a basu shekara 2 ko 3 in ka karba a kara masa time din na karba wannan interest din, shi ma zai taimaka. Gaskiya wannan babban shawara ne ga gwamnati da kuma policy makers. Amma yanzu mu kalli magana masu karban rancen a bankuna, wani irin shawara zaka ba su akan suka karbi rancen ma abubuwan da ya kamata su yi da su, don ba kowane business zaka karbi rance ka je ka shiga kai ba.
gaskiya ne kuma yadda na faɗa mai karɓar rance yana da kyau ya tsaya ya tantance abin da zai yi da rancen, kuma yana da kyau ya san cewa nawa zai karɓa wanda zai iya mayarwa kuma ya samu riba. Sannan ya san cewa kasuwar tashi tana tafiya ta yadda zai iya karɓo rance kuma ya mayar a bisa lokaci. Domin yadda nake ta magana akan lokacin nan in ya ƙara sai kiga abin yana ƙara ninkuwa akan ɗan kasuwa. Sannan kamar yadda na faɗa a ƙarshe ya kiyaye ranto kuɗin da suka fi ƙarfansa. Amma malai kuma akwai long term kamar wannan loans da kuma short time loans, so mutum ya kamata in ma zai je karɓan rancen ya san ko long term zai karba ko short term zai karba. Ai long term da short term yana danganta ne da adadin da ka zo karba. Idan mutum ya zo karban adadi mai yawa manya-manyan kasuwanni zaki ga an ba su long term period, wani shekara 5 wani shekara 10, amma kuma kananan masana'antu da za su karbi kuɗi kaɗan so su ma bankunan su suke su ma ka dawo da su a ba wani ka dawo da su a ba wani, a haka sai su ringa sarrafa kuɗin har su samu su ma su tara nasu wannan. To malam godiya muke kwarai da gaske, Allah ya sa wannan shawarar da ka bayar za a dauka yi amfani da su. Ni da yanzu dai ina tunanin business da zan yi dan sai na gama tunanin sai in je in karɓi ranci dan sai na karɓa. Yawwa abin da ya kamata kenan. To malam muna godiya kwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya. Masu kallo yadda hirar mu ta kasance kenan, da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma dukan wato shawarwarin da malam ya bayar ga wanda abin ya shafa za a ɗauka kuma a yi amfani da su. Da wannan za mu je mu ɗan tsahirta a dakace mu. To madalla, shirin dabarun sana'o'i kenan, inda Naomi ita ta wakilce mu domin ta yi wa shi wannan malam tambayoyi, sannan kuma muka samu amsar tambayoyin mu muka ƙara gaba daya. Na san sai in ce kin ma fi mu zukar ilimin nan yanda kika zauna a kusa da shi. Baki ja mun da ce mishi bare ce ni ma yanzu shiga in karɓa ran kuɗin ba a bani bashin banki, amma kuma wani maganin da ya gaskiya wanda ya ja hankali na kwarai da gaske, kuma na san mutane ma da dama wanda gaskiya sun fada wannan fannin su ma abin zai taimake su kwarai da gaske. Ya ce ba karban bashin ba, me za ka yi da su da kuɗin? Ba wai kawai ka karba, misali ba ka karba bashin kuɗi kawai ka ce kana son ka siya gida ka zauna ba, a'a to ya za a yi ka biya, ya kamata ya za a yi ka biya, so dole kana buƙatar idan ka karba wannan kuɗin ma ka yi invest. So aka fara cire wannan rate ba za ka ji ba saboda ka yi investing kuɗin, ka yi turn up ka samu riba sosai. Ma shine gaskiya important. Ai kafin ma a zo ciran kuɗin kai kana Allah Allah ma su zo su karbi kuɗin saboda ka riga ka juya ka samu riba, ba kai ka karbi kuɗi ka je ka yi siya da shi ba, da me za a zo a biya sai kiga an samu matsala. Kwarai da gaske. To Allah ya sa da mu dace. Masu kallo da fatan dai kuna jin daɗin